muna son ba ku sako. Muna da labari an kawo rijista daga Abuja. Kutunawa an je su rubuta sunansu da na babansu. Idan kun je ku samu dan wani wuri da waya, ku rinka ɗaukar hoton kutunawa domin ya gaba mu kansu duniya ba ta gani. Su da kansu suna kunya. Muna da labarin ba a zuwa, amma 'yan kaɗan nan da suke zuwa ya kamata a ɗau hotunan su shiga tarihi. ‘Ya'yanmu da jikokinmu in sun zo a rinka nuna musu hotuna cewar shekara ta 2026 ga hotunan Kutunawa. Ba dawakin kudu kawai ba, ku gaya wa 'yan kwankwasiya da suke ja Kano, wannan rijista tana da mahimmanci. A je a makale da waya, wanda ba shi da waya mai kyau don Allah da mai hali ya sai masa waya mai kyau. Allah ya kai ku da wakin kudu lafiya.